zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ci gaban labarin jami'a ce kashi na 16. Masoya masu sauraro, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku kira 0803-743-3613 sai ku biyo mu. Sarai Abdulwahab ya san wace ce Farha, don haka ya tashi ya saka kayansa ba tare da ya yi mata sallama ba. Ya fita yana jin tsaki. Dariya Farha ta ɗauko allura ta yi wa Afiya. Afiya da ƙyar ta iya ɗaga idanta sama da sauri ta tashi zaune. Baƙin cikin abin da ya faru ya haɗar mata biyu, ranta yana mata wani irin suya. Tabbas Abdulwahab yau zai ga ƙarshensa. Wallahi idan har ta cika Linda sai ta zamar da shi abin kwatance. Cikin ɓacin rai ta ce, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ba kowace gona ba ce take zama mallakin kowa. Tawa gonar ƙaya ce, idan an shige ta sai an yi da na sani. Tashi tsaye ta tako inda Farha take ta ce, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Wallahi kun jawo kanku. Kin yi gangancin ha'inta ta saboda baki san da wa kike tare ba. Amma yanzu zaki sani idan an ce miki ki ƙara yi wa wata haka ba za ki ƙara ba. Afiya tana kaiwa haka ta ɗauki rigar Farha ta saka. Ki ɗinta da jakarta ta ɗauka ta fita da sauri, ranta gaba ɗaya a ɓace yake. Motar ta buɗe ta shiga, jakarta ta buɗe ta ciro wayarta. Yan danne-dannenta ta kara a kunne ta ce, Charity bana kusa da wayan ne. Charity daga baki ɗaya hankalinta a tashe yake. Saboda duk abin da Afiya za ta yi iya rana ne, ba ta kwana a waje. Ta ce wallahi hankalinmu duk a tashe yake. Kin ga Joseph ya kasa cin abinci. Samuel ma ya zo ba kyanan, wai yau taron ƙungiyarku. Da sauri ta kashe wayar ta juya akalar motarta. Jikinta na rawa, shaf ta manta, kuwa da ta aikata laifi mafi girma, wanda ta san Dodo ba zai taɓa yafe mata ba. Gudu take shararawa sosai har ta fara daina ganin gidaje, sai gonaki. Gaban wani katon gida ta tsaya. Ba gida gaba ba gida baya, gabaki ɗaya gidan ya kusa cinye tsayin gurin har ba ka iya gano ƙarshensa. Hon ta gidan da kansa ya zuge da gudu. Afiya ta shiga gate ɗin. Motoci ne da yawa a ciki, kai ka ce wajen siyar da motoci ne. Fakin ta fito, gabaki ɗaya yanayinta ya canza. Ta san za ta fuskanci fushi ne mai tsanani. Cikin sauri ta fito, rufe motar ta fara tafiya tana sauri kamar za ta faɗi ƙasa. Tana zuwa kusa da wata ƙofa ta buɗe ta shiga. Yau lamarin ya ba ta mamaki. Manya-manyan mutane ta gani wanda bata taɓa zaton suna cikin ƙungiyarsu ba. Ga 'yan siyasa da mawaƙa da manyan 'yan kasuwa wanda ta yi mamakin ganinsu. Kujerar da ta saba zama ta zauna, jikinta yana rawa. Kallon jinin da yake cikin kofi ta da naman kafar mutum da aka ajiye mata. Tunda ta shigo gurin ji ta ba saurin damuwa a tare da ita. Bata ma san mecece damuwa ba. Daman haka gurin yake. Ko za a kawo mutum a yanka ba abin da za ka ji kamar an cire wa mutum imani ne. Sai sun yi wata da watanni a haka ba tare da sun san mecece damuwa ba. Ƙara kallon sama ta juya. Bayan ta ɗalibai ne na makarantun jami'a da college da yake ita wannan ƙungiyar tasu. Duk abin da kake nema sai Dodo Dukkur ya baka in dai har za ka dinga bashi jinin ma na mutum. Shigowar da kowa ya shiru yana jiran mai abin butar tasu zai ce. Wani irin ihu ne ya karaɗe gurin tare da girgiza. Da sauri suka haɗa hannuwansu guri ɗaya suka rufe idanuwansu. Sun daɗe a haka sannan suka buɗe idansu. Nan da nan ya wani irin ja, kowa abin da yake gabansa ya fara ci. Bayan sun gama cinyewa sannan Dodo ya fara magana kamar haka. Duk wani mai bukata ya je za mu biya mai bukatarsa, amma kamar kullum akwai sharaɗai da za ku ci gaba da yi wa Gimbiya girga yanka ta sha jini. Ke kuma gaban Afiya ya faɗi, bakinta na rawa ta ce, a yi min abuwa ranka ya daɗe. Cikin muyar da take nuna ɓacin rai ya ce, sau nawa muka yi miki abuwa, haƙurinmu ya kusan ƙarewa. Gimbiya girɗa ta ce a faɗa miki ta yi fushi da ke, kin kasa cika mata burinta. Wannan ƙungiyar ba za ta yi shiru ba. Sai kin kawo mana jinin wancan talikin yaron kamar yadda muka sha jinin mahaifinsa. Shi ma jininsa a barbauta girka take son sha. Gaban Afiya ne ya faɗi, bakinta na rawa ta ce, zan cika mata burinta. Fat ya ɓace suka daina ganinsa, daman ba sa ganin fuskarsa. Wata irin riga yake sakawa wacce hularta ta rufe fuskarsa, gashi kayan jajir da su. Kowa jikinsa ya sanyi ganin Dodo Dukkur ya tafi ba tare da ya yi musu sallama ba. Da ƙyar ta iya tashi tsaye, jikinta na rawa. Afiya ji ta an rike mata hannu, da sauri ta juyo a hankali ta furta, Samuel. Samuel rike mata hannu suka fara tafiya, bai ce mata komai ba.
sai da suka zo inda ta yi fakin ɗin motarsu ta ce, Linda, me yasa kika ɗauki nauyin da ba za ki iya ɗauka ba? Buɗe baki ta za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu ya ce, ki yi min shiru, na san duk abin da zai fito daga bakinki ƙarya ne. Kin yi haka ne domin ki kare kanki, abin da kika sani ne zan ƙara tuna miki. Idan baki cika Gimbiya Girɗa burinta ba, mallakar duniyar tsafi, to fa ke ce a ciki, don kin san ba za ta taɓa barin ki ba. Duk da kin riga da kin cuci kanki, saboda san duniya ya yi miki yawa. Kika ba da rabin cikinki, akwai lokacin da zai zo da baki da 'yancin kanki. Wani mugun yawu ta haɗe, ba ta taɓa zaton komai zai kuɓuce mata ba. Dafa kanta dai, bakinta na rawa ta ce, saboda na kare rayuwar wata na yi haka, amma ba saboda duniya na yi haka ba. Rayuwarki ƙarya kike wallahi, duk wani motsinki yana tafin hannuna. Wata iska ta furzar mai huci ta ce, haba Sam, me yasa za ka yi min mummunar fahimta? Duk abin da ya faru da bawa muƙaddari ne, haka Ubangiji ya tsara mai. Cikin ɗaga murya ya ce, the God are not blame. Dafa kanta ta ce, yes haka ne, amma sanin kanka ne, Jesus yana tsara wa mutum rayuwa. Tsaki ya ja, ya buɗe murfin motarsa ya shiga. Bunsa ta da kallo ita ma shiga motar ta zuciyarta na yi mata ciwo. Ki ta yi mata ta tashe ta a guje ta fita daga cikin gidan. Lokaci kalilan ta wuce wannan katar duk tsayinta. Ko da danja ta tsayar da mutane ita bata tsaya ba, a guje ta fita tamkar bata cikin hayyacinta. Fakin ta a kofar gidanta ta fito, nokin ta a daidai tana bugawa, sannan Charity ta buɗe mata. Tana ganin ta rungume ta tana murna ta ce, ‘yar uwata na yi kewarki. Murmushi Afiya ta kakalo ta ce, ni ma haka, kina lafiya? Fine kawai Charity ta ce ta sake ta, ta rufe kofar gate ɗin. Amsar jakar hannunta ta ce, ya naga kin canza kaya? Charity na gaji. Idan na yi wanka ne bacci za ki ji komai. Akwai wine a cikin gidan nan kuwa? Ko kin shanye? Charity ta ce, babu sai syrup guda 5. Yauwa mu je ki haɗe min su guri ɗaya na shanye su tas. So nake idan na sha kar na tashi sai gobe ko jibi. Zaro ido Charity ta ce, are you in your sense? You said, Afiya, about the day after tomorrow? What is wrong with you? Kwalla ce ta tare a idanta, ta rinsa idanta. Hawaye suka zubo mata daga cikin idanta. Zuwa kan fuskarta ta ce, Charity, Asim slapped me because of that useless girl. Someone raped me. Samuel misunderstood me badly. Charity, everything is about to fall apart. Things are not turning out the way I thought. What I planned is not how it is happening. Dodon tsabi ya yi min gargaɗi mai zafi. Cikin tantama da kokonto Charity ta ce, rapin ɗinki ba kika ce, to ta yaya hakan ta faru? Tafiya ta fare ta ce, ba na son tuna komai. Charity binta ta yi da kallo ta shiga tunani. Tambayoyi ne fal cikin ranta amma ta gaza gano gaskiya. Da sauri ta bi ta. Ajiye mata jakarta a falo. Ta shiga kicin, duk freezer ta buɗe, ta ɗauko daskararren kifi ta ajiye shi a cikin roba. Ta kunna famfo ta kunna mai ruwa ta bar shi. Rufe freezer ta buɗe fridge inda take ajiye kayan shaye-shayenta. Ta buɗe ta ɗauko mata kwalba ɗaya sannan ta rufe. Kashe famfon ta fita ta shiga bedroom ɗin Afiya. Tarar da ita har ta shiga wanka, ajiye mata shi ta koma kicin. Cikin sauri ta yi grading ɗin attaruhu da albasa. Ɗauko non-stick pot ta ɗora a kan gas, sai ta kunna gas ɗin ta fito. Wannan kenan. Sai farin ciki kike za ki tafi gida ko ƙawata? Baki fara yi ba, Suhaila ta faɗa tana kallonta. Maradiya dariya ta ce, a yaushe muka yi wannan maganar da ke? Kinga, zo ki raka ni na ciro kuɗin da babba ya bayar a turo mu. Suhaila ta ce, aiki amarya ce ba kya laifi, mu je ko? Ta ƙarashe maganar tata tana danna dariyarta. Ganin yadda Maradiya ta haɗe rai kamar an ce mata gobe za ta mutu. Dan Allah Suhaila, ki daina tuna min wannan zancen. Na san ba lallai na dawo makarantar nan ba. Wallahi baki san waye Mauda ba. Duk yadda kike tunani ya wuce nan. Amma bai fi ƙarfin Allah ba ko? Suhaila ta faɗa tana ƙarfafa mata gwiwa. Maradiya ƙasa ta yi da kanta. Ita ga baki ɗaya ba ta da zaɓi, ba ta san me za ta ce ba. Tana mugun tsoron Asim, rayuwa da shi akwai matsala, za ta rayu da shi ne kamar wata baiwa. Maude zai faranta mata saboda yana santa. Za ta iya dawo da shi kan hanyar daidai. Mahaifiyarsa tana santa, shi kuwa Asim ba lallai ta samu haka ba, tunda masu kuɗi ne ba su san komai ba na rayuwar talaka. Maradiya, da sauri ta ɗago. Suhaila ta ce, tunanin me kike yi? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, a'a ba komai wallahi, mu je ko? Maradiya, ki fitar da komai a ranki, insha Allah wannan auren alkhairi zai zama miki. Bata ce mata komai ba, ta saka hijabinta ta ɗauki ATM ɗinta da wayarta ta ɗauka ta fara tafiya tana cewa, ke fa nake jira. Suhaila dariya tana cewa, amaryanmu,
amma dai gaskiya a gidan oga ba za ki dinga saka mai wannan hijabin ba. Banza Maradiya ta yi mata, ta yi gaba ta fara tafiya. A reception suka gaisa da su Madan Sofiya, sannan ta fita. Ganin motar Asim gaban ta faɗuwa yayi. Juyowa ta kalli Suhaila, ita fa wallahi ba ta ƙaunar abin da zai haɗa ta da shi. Suhaila mamaki ne ya kama ta. Ta ƙarasa tana cewa, Maradiya kamar motarsa nake gani. Ni ma wallahi ban sani ba. Kin ga tare da sa Muktar yake. Kin ga kar ma mu nuna mun san yana wajen. Dan murmushi Suhaila ta yi bata ce komai ba. Suka ci gaba da tafiya. Muktar ya ce, yauwa ko muke jira. Gaishe su suka yi. Asim bai amsa ba, hankalinsa gabaki ɗaya yana kan laptop ɗinsa. Ba wai dan bai ji ba, sarai ya ji, shi gabaki ɗaya haushin Muktar yake ji, saboda shi ya tsayar da shi, wai tun da yau za a koma gida ta bashi lambar ta. Muktar ya ce, an gama jarabawa ko? Ce mai suka yi Muktar ya ce, Allah ya jagora, Ubangiji ya baku nasara da sa'a. Amaryanmu, lambar ki na zo ki bani, saboda an yi hutu kuma kin ga abu yana karatuwa. Maradiya wata kunya ce ta kama ta ce, amin ya Allah. Amsar wayar ta saka mai, a take Aman ya kirawo ta, ta yi sabin nambarsa. Kuɗi ya ciro ya miƙa mata, kin amsa ta sai da ya yi mata jan ido sannan ta amsa suka yi sallama. Shiga cikin motar Asim ya ja motar a guje yana tada musu ƙura. Da sauri Maradiya ta rufe fuskarta. Tana jan numfashinta da ƙyar ta ce, Suhaila, wallahi wannan mutum ba shi da mutunci ko kaɗan. Suhaila ta ce, ba komai, akwai namu lokacin wallahi Maradiya. Kar ki raga mai ko kaɗan. Ga wannan iskancin haka? Maradiya ta ce, ban gane kan na raga mai ba. Suhaila, kar ki manta matsayina. Ki dai yi min addu'a. Allah ya kare ni daga rashin mutuncinsa. Ke wallahi daɗi na da ke sai an zauna ana yi miki explanation. Mu koma tun da kin samu kuɗi. Ni ma yanzu yaya Farid zai zo ɗauka ta. Suhaila ta faɗa haka tana dafa kafaɗar Maradiya. Maradiya ta ce, to shikenan mu koma. Koma hostel suka yi ta haɗa kayanta. Haka ma Suhaila har suka gama Ramsu bata dawo ba. Daga shegen yawonta Suhaila ta ce, kinga mu ba wasu Madan Sofiya ki ɗin ɗakin nan. Idan ta dawo ta karɓa don Allah ba zan iya jiranta ba. Ban ga ranar dawowarta ba. A sanye Maradiya ta ce, to shikenan ki basu, ni yanzu Allah ya saka na samu mota da wuri. Suhaila ta ce, insha Allahu za ki samu. Mu je ko na raka ki. To ta ce ta ɗauki akwatin kayanta suka fita. Sallama ta yi da waɗanda suke gaisawa. Suhaila ta ba Madan Sofiya ki, ta ce a ba wa Ramsi. Sannan suka fito har bakin titi. Ta raka ta sai da ta ga ta hau mota wacce za ta kai ta. Sa'an nan ta juyo ta koma cikin makaranta cike da kewar Maradiya ɗin. Maradiya kuwa a cikin mota shiru ta zuba hanya ido. Wataƙila wannan ne zuwan ta Birmu na ƙarshe a rayuwarta. Wataƙila dama ta haɗu da Suhaila ne. Haɗuwa ba ta har abada ba, ta ɗan wani lokaci. Rintsa idanta tana addu'ar Allah ya cika mata burinta na zama ƙwararriyar likitar ƙashi. Ajiyar zuciya ta sauke, ta ci gaba da bin hanya da kallo. Da sauri ta ɗago jin mai mota yana yi mata magana. Jiki a sanye ta sauka ta ciro mai kuɗinsa ta basa. Sauke mata kayanta ta karɓa ta shiga cikin tashar. Ta ci sa'a mutum biyu ake nema a cikin motar. Don haka da sauri ta shiga aka samu cikon ta biyun suka fara tafiya. Tun tana hango gidaje har ta soma daina ganin su ga wata uwar yunwa da take ji. Rinsa idanta ta shafa flat tummy ɗinta wanda kamar babu hanji a ciki. A wahalce ta buɗe idanta tana bin dajin da kallo. Zuciyarta ta yi wani irin karaya, jikinta ya mata sanyi. Ba ta da tabbacin dawowa, shikenan mafarkinta ba zai tabbata ba. Ta sha wahala a banza kenan. Wasa-wasa sai da ta yi kwana 1.5 a hanya. Iya wahala ta wahala, dama haka take in har za ta dawo. A tashar Timbuktu aka sauke ta, ɗaukar mota ta wacce za ta shigar da ita har garinsu. Da ƙyar ta samu kasancewar an ji maganar da har ɗaya, sai ana sallan magriba ta sauka, tafiya take kamar za ta faɗi. Haka ta ƙarasa gidan Yaya Gidaɗo, sallama ta, Rabu da take alwala, ta ɗago tana dariya ta ce, wai sanninki da zuwa, tun safe muke zuba ido, Adda Suhaila ma ta zo ta tafi, wayarki kuma a kashe. Zama ta a tabarmar kafa ta ce, wallahi cajin ya ƙare, Allah ji nake kamar an naɗa min duka, gabaki ɗaya jikina ciwo yake mu. Ayya sannu, kar ki zama raguwa, ki zama jaruma, shekara iwar haka za mu zo suna. Rabu ta faɗa tana tashi tsaye, Maradiya kasa magana ta. A zuciyarta kuwa cewa ta ina neman tsari. Rabu dariya ta zuba mata ruwa a buta ta ce, wannan kunyar taki za ma ki gama ta. Wuyarta kawai a kai ki ɗaki, ga ruwa nan ki zo ki alwala ki sallah. Idan kin idar sai na ɗora miki ruwa ki wanka, amaryar ɗan birni.
Tashi Maradiya bata ce mata komai ba, ta ɗauki butar ta shiga bayi, fitsari ta yi tsarki ta fito ta ɗaura alwala, bayan ta gama ta ɗauki kayanta ta shigar da shi bukkar Anty Rabi. Da duba ta tarar ta shimfiɗa mata, sallah ta tayar, bayan ta idar ta zauna tana miƙa wa Ubangiji kukanta. Ita ba ta da zaɓi, duk abin da Ubangiji ya zartar shine daidai. Anty Rabi lafiyayyar fura da nono ta kawo mata, godiya ta yi mata. Anty Rabi ta ce, ki cire hijabun nan ko ba kya jin zafi ne, ga ruwan nan idan kin gama sha sai ki wanka ki kwanta ki huta. Maradiya kanta a ƙasa ta ce, a'a ba na jin zafi. Kawai Anty Rabi ta ce, tana kunna a ci balbal. Maradiya ta ce, har yanzu garin nan babu wuta ko? Zama Anty Rabi ta ce, akwai a wasu guraren, caji zaki kai ne? Maradiya ta ce, a'a bar shi kawai, na ajiye ta, idan zan koma na kai caji. Anty Rabi ta ce, ki koma ina, ke da zaki aure ko zai bar ki ci gaba da karatu ne? Maradiya ta ce, wallahi anti ba abin da nake ganewa, na gaji. Ja'ira, za ma ki fahimta ne, ta faɗa tana fita daga bukkar. Jin muryar Gidaɗo sannu da zuwa ta mai, ta ci gaba da cewa Maradiya ta dawo. Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace 'yar gayu ce, mace 'yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu, Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki 'yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki. Duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata 'ya mace. Mam Amra fatanmu shine mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace, fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ke dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. To yau ma anan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na jami'a ce, wanda Ummi Yasmin ta wallafa, Asa nake karanta muku. Idan kai koki ya kasance baki a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku.